A ina kika samu juna biyu? Juna biyu? Eh. Haka na faɗa. A ina kika samu juna biyu? Sirrin Amarya. Amarya an binne wa yake sanya tona harka ta tuba in aka rike a ji daɗin rayuwa. Sirrin Amarya. Ka kunci da damuwa in garkuwa ta sha maki cikin so da shakuwa. Sirri na ɗa ya tambata ne a can cikin uwa. Sirrin amarya a gurin angon take ƙara koyuwa. Hayya hayya menene yake so ya faruwa? Ƙaramar magana ce yau take so ta ƙara yaduwa. Sirrin duniya sam shi ba ya koyuwa. Halin ɗan adam yayi laifi ba shi yarda ba. Assalamu alaikum. To. Masha Allah. Amarya. Sannu. Ya jikin naki? Alhamdulillah. Sai da na ce ya bari sai da safe ya kira ka. Amma kuma ya ce a'a saboda na ga kun sha hidima. Kuma yaushe ma kuka bar gidan nan gaba ɗaya. Ai banda abinci amarya shi fa mutumi na ne sosai kuma amini na ne, sannan rashin lafiyar amarya fa aka ce ai ina ga komun dare kai ko da ya kai asuba dole na bar abin da nake na dawo na zo dan dai a samu lafiyar amarya ya dawo daidai ko ya ango. Ko kuma ina ga kafin in fara ma gwada komai tunda na ga jikin nata dan sauki na ga kamar tambayoyi ya kamata na mata sai na kila in iya gane ko ma menene. To amarya na ce ko kina jin jiri? Okay. Tun tsawon wani lokaci kika fara jin haka? Gaskiya tun da yamma na fara jin shi amma dai yanzu ya fi tsananta mu. Okay, to na fahimta. Na ce ko kina jin tashin zuciya ko kuma ki dinga jin kamar zaki amai? Kwarai da gaske. Ni da zuwa sai ta To amma kina jin kasala haka ki ji jikinki kamar ya miki nauyi? Ina ji gaskiya. Okay, to abokina. Zan so in ji ko kwanakin al'adanta ya tsaya ko kuma an ga wani saɓani akan yadda aka saba gani? To gaskiya an ɗan jima kaɗan. Sirrin Amarya. Dokta lafiya ne? Ba komai. Daga gwaje da gwaje sai mu abin nan ko? Allah ƙara lafiya.
adam yayi laifi ba shi yarda ba. Wai da Hafiz, yake da mun biyan. To, Dan na ga a ciki kana ta mata wasu tambayoyi gaba shi ɗaya na kasa gane inda ka dosa. to, Habib, duba da tambayoyin da na ma Nabila, gaskiya ba ko wani boyayyen al'amari gaskiya. Koyin al'amari. Kwarai. Kamar me kenan da Hafiz? Duk da na san ba lallai ne ma daɗi ba, amma kai abokina ne, ba kuma wani abu da zan yi ko kuwa ran faɗa ma. Nabila tana ɗauke da ciki. Ciki? Kwarai. Dr. Hafiz, ba wai ina challenging ɗin profession ɗinka ba ne, amma anya kwa wannan result ɗin Nabila ce kwa anya. Habib, maganar da nake faɗa ma gaskiya ne, kuma ba abin mamaki ma ba wai wata ɗaya ba ko biyu, wata uku. Ina nufin cikin da yake jikin Nabila matarka, amaryarka, wata uku. Kai, anya Dr. Hafiz ka san me kake faɗa kwa? Kai, brother, na san abin da nake faɗa. Ni kaina abin ya bani mamaki saboda kaga yau aka ɗaura aurenku, ko kuma in ce hasali ma yau ka tare. Are you sure about what you're saying? Brother, I'm very very sure. Saboda haka kawai ina ganin kawai sai dai kawai akwai da wani hanya don a ƙara tabbatarwa. Amma maganan ciki dai akwai ciki. Shine, that's it. Ni ba na waya da wacce ba ta zo bikina ba. Kina da wani abin da za ki kaga kanki da shi ne? Kin ga, ni dai ina jiran ki goben, kuma wallahi idan baki zo ba ni da ke ne. Kai. Wai Dr. Hafiz, ta yaya abin nan zai kasance haka? Ta yaya macen da aka kamo ita a daren farko a ce ta zo mu da juna biyu? Habib, ya kamata ka kwantar da hankalinka. Domin daga hankalinka da kake yi ba zai bullo mana da mafita ba. Dan Allah, kwantar da hankalinka da Allah. Kwantar da hankali na fa kake cewa. Ta yaya zan kwantar da hankali a irin wannan al'amarin? Ka ga mu. Habib, nutsuwa ya kamata ka yi. Domin ni ihun nan da kake yi da hayaniyan da kake yi, abin da ya faru ya riga ya faru. Dan Allah ka natsu, you have to be patient saboda a samu way out, a san yadda za a shawo kan matsalar. Kai. Dr. Hafiz. Ina neman wani alfarma a ganka. Alfarma kuma ne? To ina jin wace ina alfarma ce. Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Me ya faru da ganka a zaune nan? Me ya faru ne? Babu komai. Ba komai kuma. Ki je ki kwanta ki bacci. Ban gane na yi bacci ba. Saboda ina buƙatar ki huta.
kana da buƙatar na huta. Ya kake ce min na je na kwanta bayan ka manta yau shine daren aurenmu na farko? Ko dai baka so mu rayu wannan daren ne? Kinga, na gaji. Bukatar bacci ma kawai nake yanzu. Ka gaji? Habib. Habib, Habib, Habib don Allah ka tashi mai magana. Me Habis ya faɗa ma ne? Oh, Nabila dan girman Allah, dan Allah, ki kale na ce miki bacci nake ji. Bacci kake ji Habib? Habib ina buƙatar mai magana. Ina so mai magana yanzu. Ka faɗa min me yake faruwa? Ki kale ni mana rantsa. Habib, ba zan iya ba. Buƙatar mai magana yanzu. Ya kamata ka tashi mai magana. Ka faɗa min me yake faruwa. Dole akwai abin da yake faruwa. Me Dr. Hafiz ya faɗa ma? Kin ji da shi. Haba Habib, me nayi maka? Me yasa ka zaɓi ka ci mutunci na a dare na farko da kai? Idan laifi na idan Allah ka faɗa min. Kada ka cutar da ni a rana mafi tsada da daraja a gurina. Habib, ka taimaka don Allah. Ka sanar da ni me yake faruwa. Wallahi hankalina a tashe yake. Nabila, wai me ke da miki ne? Soyayya ka ce take damuna. Haba Habib. Idan laifi na ma, ka yi haƙuri. Kaka zaɓi ka ci mutunci na a dare na farko da kai. Kaka manta kamun alƙawarin bani kulawa. Kamun alƙawarin bani soyayya a kowane hali. Ka yi haƙuri mana. Nabila! Na'am. A ina kika samu juna biyu? Juna biyu? Eh. Haka na faɗa. A ina kika samu juna biyu? Me yasa? Saboda haka na ce. Kuma kin san cewa Hafiz bai taɓa mishi ƙarya ba. Shi Hafiz ɗin ne ya faɗa ma ina da juna biyu? Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba masoyina, irin wannan kallo haka kamar zaka cinye ni? Kin kasance a gare ni tamkar baƙuwa mai tsami. Shi yasa a duk sanda nake tare da ke nake jin kaina ke da. Kai ko? Ina son ki. Ina ƙaunar ki. Nabila ta. Sirrin Amarya, Sirrin Amarya, Sirrin Amarya. Nabila tana ɗauke da ciki. Ina nufin cikin da yake jikin Nabila matarka, amaryarka, wata 3. Habib, ina buƙatar mai magana. Ina so mai magana yanzu. Ka faɗa min me yake faruwa? Haba Habib. Idan laifi na ma, kai haƙuri. Kaka zaɓi ka ci mutunci na a dare na farko da kai. Kaka manta ka min alƙawarin bani kulawa. Ka min alƙawarin bani soyayya a kowane hali. Amma kai macuci Ka cuce ni. Ni ban cuce ka ba. To idan baka ci amana ta ba uwarka ka mu. ji tsoron Allah mai ta za ta mutu. Sirrin Amarya.